Tua cikgu wanda masalah chi ni kumana kamu dah yang uang mu haus dawa biu tak kan Nigeria. Tu dapat kau deh barisu kapatari dah kau suka masuk kalumu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hasan kumani Amazonin Kanuni Nigeria. Kumana keracunan ni anak na macam ni degree no uku. Jami'ar kere-kere kimiyya da fasaha ta nan a kasar Sin. Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Ayuba. Sanannen dan garin Kano ne. Ina nan zaune a cikin ina makaranta. Ina makaranta Southwest Petroleum University. Ina karanta tattalin arziki na kasar Sin. To, yaya azumi? To, azumi azumi ne da ni. Assalamu alaikum. Barkamu da wannan rana ta karamar sallah. Ina amfani da wannan dama na miƙa saƙon barka da sallah ga mutanen Najeriya da duniya gaba ɗaya. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi bakinmu.